bashi ko bashi, gashi ko gashi ko gashi. Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Ya kamata mu fahimci duk kalma mai zaman kanta ba a haɗe ta da wata kalma ko kuma raba kalmar. Kuma galibi kalmomi masu gaba ɗaya ne aka fi haɗewa, waɗanda kalmomi ne masu zaman kansu daga ɓangarori na nahawu. Misalin kalmomin masu gaba ɗaya su ne duk waɗannan kalmomi ne masu gaba ɗaya kuma masu zaman kansu, amma haɗe su saba ƙa'ida ne da zai iya sauya ma'ana. Kamar misali, za ka ga ana haɗa korau da wakilin suna, kamar a ce, ba shi wahala. Haɗa kalmomin ba da shi zai tayar da kalmar bashi, sai mutum ya sauya zuwa bashi wahala. Haka ma gashi a nan, maimakon haɗa ga da shi ya sauya ma'anar zuwa gashi a nan. Ga wasu misalan jimloli waɗanda saba ƙa'idar rubutu zai sauya ma'anarsu. Ta je fadama, ta je fadama, ta je fadama, ta je fadama, kamar taje gashi. Kun ga yadda muddin aka rubuta jimlolin nan ba daidai ba, saɓanin abinda mai rubutu yake nufi, to ma'anar za ta sauya. Mu haɗu a bidiyo na gaba.